ban aune ba, sai na gan shi a cikin ɗakina. Na ce, malam me ya kawo ka? Muka fara kokawa ni da shi. Na ce mai ya fita ya bar min gida. Sai ya kama kokawa da ni, idan na taso ya buge ni, idan na taso ya buge ni. Na rasa me ke min daɗi. An yi haka ya kai tashi 3, sai na taso sai ya buge ni, har da ya ga mai riga daga ƙarshe, amma bai haƙura ba. Can sai na jiyo ana buga gate, ina jiyo motsi, ina tasowa kawai ya zo ya matse min bakina. Ina ƙoƙarin riƙe shi domin a zo a same shi a cikin ɗakin a gidan ma, amma haka ya buge ni. Daga lokacin ban san me ya faru ba.